To fa yanzu rikici ya ɓarke bayan da shahararren mawaƙin nan na siyasa Dauda Kahutu Rarara ya magana marar daɗi akan gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin da ya waƙa da yake ce masa wai hankaka. Cikakken mutum mai tare shi a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon nan da ba daɗewa barka a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro don Allah kafin cikakken bidiyon idan ka san shine wannan karan ka na farko zuwa wannan channel namu ko kuma ziyarar ka ta farko zuwa wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Sama hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Na ganin haka ne zai baka damar samun zafafan labaranmu da ingantattu kuma da zarar mun ɗaura. Samun guri ka zauna ka shirya tsaf domin saurara cikakken bidiyon daga wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan ranta mai albarka. Labarai dumadumin su kamar da kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. A yau ma wannan channel namu na mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leka ƙonin zafin batu ne da yake ta trending a social media kan yadda mawaki Dauda Kahutu Rarara ya mummunan lafazi akan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan yadda yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje hankaka. Hasali ma idan za ku tuna wannan magana da Dauda Kahutu Rarara ya a cikin waka ita sa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kokarin rubuce masa gida, duk da cewa mun san da suna tare Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dauda Kahutu Rarara. To amma ka san harka ta siyasa kamar yadda wani bawan Allah yake faɗa yake cewa karuwa da mawaki kusan duɗe suke saboda suna bibiyar ka ne idan kana da shi, idan ba ka da shi kuma sai su rabu da kai. To hakan ya kasance ne bayan wasu 'yan abubuwa da aka gudanar a tsakanin su, duk da dai mun san cewa ba abin da zai shiga tsakanin su saboda shi Dauda Kahutu Rarara kawai shi mawaki ne, ba wai shi ma dan neman takara bane. Da dan neman takara ne sai mu ce gashi ga abin da yake faruwa tsakanin su. To amma shi ma mawaki ne, dole dai akwai abin da ya hada su. To amma ba akan wani harkar neman wannan bane, guri a gindin zama a cikin harka ta siyasa. To mai sauraro ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Kar ku manta da danna mana subscribe, like and share. Mun ga cikakken bidiyon ne a Tsakar Gida TV.